Na so de ti bi o ba yesterday my wife buy never reach house he rot here as cook cook na boom boss we just had divorce see you go waste some money aka I'm done let me tell you ba la ka zoka tana la ka zoka tabu ya tabani Allah ya tabani ka shuru solution de ka shuru solution nangas yeah na sa ki funa daga terminals a baka gida ga galapce ga ga kifi bugane ba yeah me na ware ka na sa ki funa daga terminals a baka gida ga galapce Allah Allah ka ce da ka siya terminals ba kifi bane ka siya kaman ya abe na shine na ware ka to shi ya lalace ai anya ba ku hada da tabebe kifi ne na ware shanan kaje terminus kaje shan kifi kada ga gidan kifi kusa da kai ka bar gidan kifi a wurin wai kana je terminus kaje ka sayi kifi nan ne kai kwadadu cold room gashinan a jota sanan bayan gidan ka opposite Teresa house suna kaga kifi wurin a wurin ne na je nan siya kai kuma da araha ga tabashi kaje sai gaskiya ne kai Allah fa yana nan suna nan a wurin in kana son kaza ne mai sanyi zan je ka samu a wurin in kana son turkey zan je ka samu turkey zan ka samu a wurin kifi kowanne iri kana so ka je wurin yanzu na ka je ka samu gashi a bayan gidanka ka tashi kana je ka siya wannan kifi ina siya nan ba zai bai zama gawa to taboki me ba za ka samu kan kifin ba kan wannan kifi matar tana da ciki tafi son kan kifin ne shi yasa na je nan siya to ka samu sakiyan mana sakiya baban ta ya riga ya booking sakiyan ya ce shi zai ci sakiyan ne to wuslan fa da ba da wuslan ba da ba zan sayi kifin ba ma gaba daya aboki an kafa ma baraka bani ba ko kafa kifin ma baraka na saman ba ban gane kafan kifi ba kama kifin ma kifin ba daga familyin ku bane saboda haka bai da kafa ka nemi idan irin kifi mai kama da kwado mai kafa ruwa twal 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 daga familyin ku shine naka ne bare ban gane ba In fact, what did you do now? That what? Master! That's what I tell you!